Kafatanin mutanen ƙauyen nan kowa ta yi Bishira munna yake da samun haihuwar da ta yi, amma ita kuwa Bishira ba ta farin ciki da minti ɗaya saboda irin abubuwan da suka faru kafin ta haihu. Bayan sati biyu bayan ta dawo daga asibiti, mutanen ƙauyen nan ne suka fuskanci wani abu yana faruwa da ita. Da farko sun yi tunanin idansu ba daidai yake nuna musu ba, ganin yadda Bishira take ɗaukan ɗanta kansa a ƙasa ƙafafuwansa a sama. Kowa tunanin da ya kama yi wataƙila ɗan ne bai da lafiya, amma ba wai iya so ɗaya ba. Duk lokacin da Bishira za ta goya yaron nan, kansa a ƙasa ƙafafuwansa a sama take goya shi. Wata tsohuwar mata ce ta fara yin magana akan hakan. Buɗan baki ta ce mata, Bishira, me yasa kike ɗaukan ɗanki a haka? Amma Bishira ko tsayawa bata yi ba balantana ta bata amsa. Kawai ce mata tai, haka ne niyyar ɗaukansa. A kashe gari, wannan labarin gabaki ɗaya karaɗe kafatanin ƙauyen nan. Haka wasu daga cikin mutane suke faɗan, yaron nan kamar ba daidai yake ba fa. Wasu kuma cewa suke wannan ɗin asiri ne. Haka dai abubuwan suka yi ta rikitar da mutanen ƙauyen nan. Amma kuma ba wanda ya san dalilin ta na yin haka. Wanda Bishira ce kaɗai ta san dalilin da yasa take juya ɗanta sama, kansa a ƙasa. Daga ƙarshe dai, fara bada labarin abin da ya faru da ita. Bishira ta kasance tun tana karamar yarinya ta yi aure. Lokacin tana da shekara 18 a duniya. Ta kasance ta auri wani da ake kiransa da suna Dawud. Kuma Dawud ya kasance yana matuƙar santa, amma sai dai sun ɗauka shekaru ba su samu haihuwa ba. Shekara ɗaya ta wuce ba su samu haihuwa ba. Ta biyu ma haka, har sai da ta kai shekara 7 ba su samu haihuwa ba. Sanadiyan hakan, har sai da mahaifiyar Dawud ta fara magana a kai. Wai wannan mutum ce ko kuma bishiya? Ai ko bishiya ce idan ana bata ruwa za ta yi 'ya'ya, balantana mutum. Haka ‘yan uwan Dawud suka koma munafuncinta idan ta zo wucewa, wani lokacin su dinga yin mata da baƙan magana. Idan ba za ki iya haifa wa ɗan uwanmu jariri ba, to ba mu buƙatar ki a cikin gidanmu. Kusan duk dare, Bishira sai ta zauna ta yi addu'o'i, amma duk da haka ba wani canji da ta samu. Bayan sun shekara 13, abubuwa ne suka canja. Bayan ta je asibiti, aka tabbatar mata da ciwon cikinta yana ɗauke da ɗa. Da jin wannan labarin, Bishira ta yi matuƙar farin ciki. Wani lokacin har rawa take ita kaɗai a ɗaki. Haka ta ci gaba da kulawa da wannan juna biyun, tamkar gold. Su ma dangin Dawud kuwa kowa ya cika da farin ciki, inda wasu daga cikinsu har kyaututtuka suka fara kawo mata. Bayan Bishira ta haihu kuwa, farin cikin ne ya ƙara ninkuwa, inda kafatanin danginta da dangin Dawud suka zo taya ta farin ciki. Amma farin cikin Bishira bai wani daɗe ba. Kafin wayewar gari, yaron ya mutu. Bishira ta yi matuƙar kuka sosai, inda ya zamana sai Dawud ne ma ya koma lallashinta, sannan ya ƙarfafa mata gwiwa da cewa, ki daina kuka, ko ba komai yanzu mun san za ki iya haihuwa. Haka aka ci gaba da tafiya. Bayan watanni, Bishira ta ƙara samun wani ɗa. Bayan sun haife shi, Bishira da mijinta sun matuƙar nuna wa yaron nan soyayya, inda suke ba shi kulawa ta musamman. Suka sa masa suna Khalifa. Khalifa har sai da ya shekara 2, har sai da ya zama ya iya gudu, ya iya kiran sunan mama da baba. Amma wata rana, zazzaɓi ne ya kama shi. Da farko, zazzaɓin bai tsananta ba, amma a hankali jikinsa ya dinga ɗaukar zafi. Daga ƙarshe, jikinsa ya sanyi, komai nasa ya saki. Kafin safiya, yaron ya daina yin numfashi. Bishira ta yi kuka sosai har sai da muryarta ta shashe. Sannan ga fatanin jikinta ya mutu. Shi kuwa mijinta surutai ya kama yi. Ba a wani jima ba bayan an ƙara ɗaukan wasu watannin, Bishira ƙara samun wani juna biyun. Bayan sun haife shi, suka sa masa suna Nasir. Bai wani jima ba, shi ma ya mutu. Haka ne ya ta faruwa da Bishira. Da ta haifi ɗa sai ya mutu. Har sai da ta haifi 'ya'ya 5 suna mutuwa. Sanadiyyar wannan abin da yake faruwa da Bishira, har sai da mutanen ƙauyen nan suka fara mata wani kallo, inda kowa ke toba albarkacin bakinsa. Wani ya ce asiri aka mata, wani ya ce daga Ubangiji ne. Amma ita Bishira duk tana sauraron su ne kawai, ba tare da ta ce komai ba. Sai dai in magana ta ishe ta, buɗar baki take ta ce Allah zai bani wanda zai zauna. Amma a cikin zuciyanta, a baki ɗaya zuciyanta ta kare. Bayan yara 5 ɗin nan da ta haifa suka mutu, mijinta Dawud canja mata yi, daina magana yayi mata, kwata-kwata ya daina kula ta. Idan ya tashi cin abinci, shi kaɗai yake ci. In zai je kwanta ma, wajensa daban yake warewa ya kwanta. Sannan yakan tashi kafin ta tashi daga bacci. Ita ko Bishira ba ta canja akan irin kulawa da take bashi ba, amma dai ta san tabbas akwai abin da ke faruwa ba daidai ba. Bayan watanni sun shuɗe, wata rana Bishira tana zaune, dariya ta jiyo a waje. Leƙa wanda za ta yi, wata budurwa ta gani a cikin gidan. Bayan dare yayi, Dawud ya shigo ɗaki, ce mata yayi, wannan matar da kika gani, ita ce za ta dawo cikin wannan ɗakin naki. Na riga da na gama yanke hukunci. Bishira ba ta ce komai ba. Kashe gari ta tattara kayanta ta wuce ta tafi gida, ba tare da ta yi kuka ba, ba tare da ta ce komai ba. Wucewa ta yi ta nufi gidan mahaifinta. Bayan ta ƙaraso gidan, kishiyar mahaifiyarta ce ta buɗe mata gida. Ba ta tambaye ta dalili ba, kawai ce mata ta yi, shigo ciki. Husna ta wuce ta shiga. Sai da aka yi shekara 2, Husna tana cikin wannan gidan, wanda ya zamana kafatanin aikace-aikacen gidan nan ita ta koma yi. Yaran da ke gidan nan suna yawan zuwa wajenta don ta masu wasa, amma ko iya daga kai ta kalle su ba ta yi. Wannan kishiyar mahaifiyarta ta ita ce wani lokacin take tausarta. Takan ce mata, Husna, ke har yanzu karamar yarinya ce. Kada ki kuskura ki bari tunani ya illata miki rayuwa.
amma Bishira sai dai kawai ta ji ta. Daga nan ne wata ranar kasuwa wani da ake kiransa da suna Nazifi shine ya shigo cikin kasuwa domin siyan mai. Idansa ne ya wada kan Bishira, tambaya yayi waccan ita kuma wace ce? Aka faɗa masa sunanta Bishira. Sannan aka ce mai amma tana tattare da wata damuwa. Shi ko Nazifi bai wani tsaya ya saurare su ba, sannan bai ji tsoron hakan ba. Ya ɗau satuttuka a cikin kasuwan nan yana ganin zirga-zirganta. Wata rana yanke hukunci yayi ya zo gidansu ya tambayi aurenta. Mutanen ƙauyen sun yi matuƙar mamaki da suka ji ya ce zai aure ta. Bayan sun haɗu da Bishira suna magana, Nazifi bai tambaye ta irin kalar rayuwar da ta yi a baya ba, kuma tambaye ta 'ya'yanta nawa ba. Kawai buɗan baki ya ce, "Zan kula da ke sosai," wanda daga ƙarshe suka sa lokaci aka yi aure. Abin mamakin duk da Bishira ta san abin da ke faruwa, bata kuskura ta buɗe baki ta yi mai bayani ba. Ba wani ɗauka lokaci ba bayan auren, jikin Bishira ne ya fara canjawa. Ta ji bayanta yana rirriƙewa, ƙafafuwanta sun mata nauyi. Nan ta fuskanci wani juna biyun ne da ita. Nazifi ya yi matuƙar farin ciki da jin wannan labarin, ya kasance ya koma bata kulawa ta musamman. Bayan wata 9, Bishira ta haifi wannan yara. Nazifi ya yi matuƙar farin ciki da wannan haihuwar da aka masa. Ita ma Bishira ta yi farin ciki, amma a cikin zuciyarta tana ɗauke da damuwa mara adadi. Duk bayan 'yan mintuna sai ta zo ta duba yara. Takan duba shi ta ji ko yana numfashi ko ya mutu. Sai da ya zama na Bishira ta daina yin bacci mai nauyi. Bayan shekara 1, yaron nan ya fara tafiya, ya fara magana kaɗan-kaɗan. Wata rana da yamma, yaron nan ya fara tari kaɗan, kafin zuwa dare shi ma zazzaɓi ya kama shi. Bayan gari ya waye, Bishira tarar da shi ta ya rasu. Taɓa mai wuya ta ji kwata-kwata baya motsi. Nazifi ne ya ɗauka wannan yaron, ya fashe da kuka, ya fita waje yana ihu. Amma ita Bishira kuwa ko so ɗaya ba ta yi kuka ba, kawai zama ta yi tana kallon Nazifi. Wata rana kishiyar mahaifiyarta ce ta zo mata da kayan miya. Ajiye kwanon kayan miyan ta yi, sannan ta zauna a kusa da Bishira. ‘Yata kiran sunanta dai cikin nutsuwa. Wannan abin da yake faruwa ba wai zazzabi ba ne, aljanu ne. Ya kamata mu je mu ga wani. Bishira ɗago kai ta kalle ta. Waye za mu je gani? Kishiyar mahaifiyarta ta cewa ta yi boka za mu je mu gani. Wanda yake cikin makwabtan ƙauyenmu ya san abubuwa da dama, amma Bishira girgiza kai ta ce, "A'a, ni ba inda zani." Sannan ta buɗe baki ta ƙara cewa, "Ubangiji yana sane da ni kuma zai bani da. Zan yi addu'o'i, zan roƙe shi kuma na san zai karɓa." Wannan kishiyar mahaifiyata ta buɗe baki ta ce, "Yin addu'o'i yana da kyau, amma wani lokacin aljanun da suke yin faɗa da ke ba sa tsoron addu'a." Duk da an faɗa wa Bishira haka, amma buɗe baki ta ce, "A'a." Daga nan ne inda Bishira ta dage da yin addu'o'i. Wata rana ta je ɗebo ruwa, ta ji jikinta baya mata daɗi. Asibiti ta tafi. Wannan likitan ce ta buɗe baki ta ce mata, "Ina taya ki murna, kina ɗauke da juna biyun wata 6." Ita kuwa Bishira dawowa gida ta yi jikinta a sanyaye, ba ta yi wani farin ciki ba. Kawai ɗora hannunta da yakan cikin take maganganu, ce, "Ka taimake ni wannan karan ka tsaya." Har wata 9 ta yi. Wannan juna biyun na Husna ƙara girma yayi. A lokacin da ta ƙara haihuwa, a wannan lokacin ne mijinta Nazifi ya fara yin dariya, sannan ya buɗe baki ya ce, "Wannan daban yake, wannan zai zauna." Mutane da yawa sun kawo mata kyaututtuka. Shi ma dai kamar wancan suka sa mai suna. Yaron ya yi saurin girma, fara tafiya yi kafin zagayowar shekarunsa na farko. Kusan ko da yaushe Bishira takan zuwa ta duba shi domin ta tabbatar lafiya lau yake. Wata ranar Lahadi ta fito da shi tana mai wanka ne inda ya shaki ruwa. Yaron yayi wani ihu kafin kiftawar ido, tuni idanuwansa sun juye. Bishira ta yi matakar rudewa, amma kafin a ce wani abu, yaron nan ya daina motsi. Zifi yana fitowa tarar da Bishira tana rike da ɗan nan baya motsi. A wannan karan kasa cewa komai yayi. To jama'a, kasance da mu domin jin ƙarshen wannan labarin, domin jin ya za ta kaya da Bishira. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.